Allah ya yi yau ranar auren masoya, Abdulrashid ango Amina ce amarya. Allah ya yi yau ranar auren masoya, Abdulrashid ango Amina ce amarya. Allah na sa farko cikin al'amurana, gabani iko don ɗaha annabina, haɗa da alayensa har ma da nana, dukan mai ƙaunar su ba za ya sha wuya ba. Allah ya yi yau ranar auren masoya, Abdulrashid ango Amina ce amarya. Allah kai ne ka haɗa auren nan na ƙauna, ka sa yayo ƙarko domin annabina. Aure ibada ne sunnar annabina, dan Allah ku yi zama kar ku yi rabewa. Allah ya yi yau ranar auren masoya, Abdulrashid ango Amina ce amarya. Amina mai haƙuri ce mai tarbiya ce, Abdulrashid gaskiya kai kaɗai ka dace. Dukan ƙawayenki a yanzu kin yi zarce, abinda zan ce ku haƙuri ku yo zaunawa. Allah ya yi yau ranar auren masoya, Abdulrashid ango Amina ce amarya. Yawwa, wannan wata waƙa ce wanda nake tallata muku ta aure. Wanda yake son a yi masa waƙa ta aure, ko kuma wanda yake son a yi masa wata waƙa haka daban, ya tuntuɓe ni a wannan namba. Duk wanda yake buƙatar a masa waƙa, ya kira ni ta wannan nambar. Na gode, sai na ji ku.